saba yaka. Yesu ni yaba mlafi ya jinkan saba yaka. Zomu ya bisuna sadomi ya isa yabu. Alherin Allah agaremu baza mni ya biyaba. Seremu chewa Allah, Allah mungode. Seremu chewa Yesu baba mungode. Seremu chewa Allah, Allah mungode. Seremu chewa Yesu baba mungode. Ya bisuna sadomi ya isayabu Alherin Allah agaremu baza mni ya biyaba Seremu chewa Allah, Allah mungode Seremu chewa Yesu baba mungode Seremu chewa Allah, Allah mungode Seremu chewa Yesu baba mungode Alherin Allah agaremu baza mni ya biyani Alherin Allah agaremu baza mni ya biyaba Yesu ni yaba mbasira, Yesu ni yaba mkomei Zomu ya bisuna sadomi ya isayabu Alherin Allah agaremu baza mni ya biyaba Seremu chewa Allah, Allah mungode Seremu chewa Yesu baba mungode Seremu chewa Allah, Allah mungode Seremu chewa Yesu baba mungode Alherin Allah agaremu baza mni ya biyani Alherin Allah agaremu baza mni ya biyaba babu gargada hanyar yesu hanya mai kawo ne danwa hanyar yesu hanya da babu gargada gaskiya masu bi kuzo mu bishi domin yesu ne hanya hanya zuwa zamaniya gaskiya masu bi kuzo mu bishi yesu ne hanya hanya zuwa zamaniya yesu ne hanya hanya zuwa zamaniya danwa yesu ne hanya hanya zuwa zamaniya yesu ne hanya Yes, yeah.
tasbiya Yesu ne anya anya zuwa samaniya Hanyar Yesu akwai haske Hanyar Yesu akwai ceto Hanyar Yesu akwai salama Hanyar Yesu hanyar raine Gaskiya masu bi zo mu bi Yesu domin Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Gaskiya masu bi zo mu bi Yesu Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya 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 Masu bi Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Gaskiya masu bi zo mu bi shi domin Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Gaskiya masu bi zo mu bi shi Gaskiya Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Aske Hanyar Yesu akwai ceto Hanyar Yesu akwai salama Hanyar Yesu hanyar raine Gaskiya masu bi zo mu bi Yesu domin Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Gaskiya masu bi zo mu bi Yesu Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Yesu ne hanya Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Masu bi Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Gaskiya masu bi zo mu bi shi domin Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya Gaskiya masu bi zo mu bi shi Gaskiya Yesu ne hanya hanya zuwa samaniya domin ku ringa jin irin wakoki masu gina ruhaniya ku bi mu a wannan page Arewa Gospel TV for YouTube Creative Record TV